ina so na dauko dan wani abu guda daya sai yanzu wanda yake karantu biochemistry to wannan yauki shine cell din to ana magana akan cell to cell din da ka gani zaka magana akan sa shi ba ya samu ne daga wani cell din za mu bada maganin ciwon dan yara ko bismillahir rahmanir rahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يوم إني من سلم إرنت الدين المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنانا نورا صالح آدم واندا أكي ولقبي دا صالح النور أي ببان كرمر حكومر دالا مزونن كرمر حكومر والي بورندوسي باير ريكا شكيم برنن كانو ناجيريا كمريد مكتلوكي على قولي gabatar da bayar da horo wayar da kai ilimtarwa akan abin da ya shafi inganta rayuwa Allah subhanahu wataala ya shigo da mu kashi na biyu wanda jiya mun dauki dogon bayani akan abin da ya shafi ɗan waɗansu bayanai daga cikin ilimin da ake kiransa kimiyya ilhayawi wato biochemistry da haka muka dauko root tushe yadda muke so a fahimci me ake kira da ginuwar halitta ko tubalin ginin halitta wanda shi ake kira cell na nufin cell biology cell biology yana da ilimi mai zurfi a ciki in ka zo bayani akan abin da ya shafi medicine wajibi ne ka san me ake kira cell ka san me ake kira enzymes me ake kira tissues me ake kira glands me ake kira hormones me ake kira wato tissues na fada saboda me waɗannan su ake kira gangar jiki ko ginuwar gangar jiki shi isa ka wayar da kai akan wannan ilimi kafin ka fara bayanin ganyayyaki kiraren itatuwa sassake saiwa in ka tafi saman itacen ka ce kutse ko ka ce fure ko ka ce ƴaƴa in an ce kutse wato na daddan ganye da bai bude ba lingabi shine ganye mai rauni wanda bai kwari ba to gure mun sha karatu a jiya gurgudo na sel yau zamu dora yadda zamu kankashe karatun ya kamata mu san nau'ikan tubalan halitta nau'in tubalin halitta to tubalin halitta sun rabu zuwa manyan nau'ika guda biyu shi cell da ake kira akwai tubali mai cibiya akwai tubali mara cibiya za a fahimce su da kyau tubali mai cibiya da tubali mara cibiya wato Bature ya kira su da karyotic cell and eukaryotic cell prokaryotic cell and eukaryotic cell haka kuma a cikin waɗannan tubalan halitta
masu nau'i guda biyu. Akwai tubalin halitta mai cutarwa da tubalin halitta mara cutarwa. Wato good cells and bad cells, ko in ce safety cells and bad cells. Akwai cell ɗin da idan ya shiga jikin ɗan adam sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman a ce cell ɗin da radiation yake kyankyasar da shi ya haifar da cancerous, cancer. Kaga shi ake kira bad cell. Amma safety cell shi ne cell ɗin da mafi yawan gaɓoɓin jiki ba sa rayuwa sai da su. Misali, prokaryotic cell su ne ainihin tubalolin halitta waɗanda ba su da tantanin cibiyar halitta, wanda Turawa suke kiransu shi ainihin tantanin membranes bone and nucleus. Ana samun irin waɗannan tubalolin halitta a jikin ƙananan halittu kamar bacteria. In aka ce bacteria cell, akwai wanda non-bacteria, shi ba bacteria ba ne. Misali bacteria and cyanobacteria. Bacteria nau'i-nau'i ce. Amma sai ka ce bacteria and cyanobacteria, da ake so a nuna maka, akwai bacteria da lema take kawo ta, dan shi yake kawo shi, wari yake kawo ta. Akwai kuma bacteria da garjin zafi ke kawo ta, ita ce cyanobacteria. Misali, mata ne suke girki a risho, to wannan launin wutar da ike ba da kore-kore tiririnta yana iya haifar da cyanobacteria. Duk wutar da ta huru, ƙarfin zafin da tiririnsa ya yi yawa, to zai iya haifar da shi. Wannan mummunan bacteria ce. A ce ga wata bacteria huta ta samar da ita, kun ga kenan bacteria ƴar huta. To a gaya min abin da zai ƙone ta. An gane ko? Yawwa, akwai bacteria ƴar ruwa. To wannan idan ta shiga huta me za ta yi? Mutuwa za ta yi. Shi yasa ala ayyi halin ake so duk abin da mutum zai yi tara hankalinsa. Kuma a cikin dai bayanin da muke ciki na eukaryotic cell, wato su ne tubalolin halittar da suke da tantanin cibiya, kuma su ne tubalolin halittar da ba bacteria ba ne. Misali, ciki ya shiga, ko kuma a'a sperm ruwan nuɗufa ya shiga. Ina ganin ruwan nuɗufa wani sinadari ne sabo ƙal fresh yayin da ya shiga. Amma idan ya shiga cikin mahaifa, yana haɗuwa da ƙarfin zafi ko da ɗumi da duhu. Ya yi daidai da a ce a yanka dabba, yanka na halal, sai ka ajiye dabban nan a rana, ka kawo da kai kaburanta, kawai ka kyale ta, ba ka feɗe ta ba, kawai ka kyale ta. Me za ta yi? Haka ne, za ta kumbura ta lalace. Idan ta lalace ta ruɓe, alamun ruɓewar nata me yake nunawa a hankalce?
sai ku sai jikinta ya dauki kwansan kwayayen da za su iya haifar da tsutsa ko ba haka ba to in ka ajiye wani abu mai kyau idan ya dade sai ya haifar da wani abu ko dai mai kyau ko mara kyau to kaga shi wannan abin da ya fita a cikin wancan abin sai da abin ya juya sannan ya safa ya samar da wani abu ko shine yanayi ya zo ya canja shi haka shi scope din nan sai ya canja yake zama jini to me ke mai da shi jini yawa a iya abin da zaka ci kace yanayin cikin nan shi yake mai da shi sannan in ya zama jini an fahimta ko sai ya koma gudan tsoka me ya mai da shi gudan tsoka ne ku ce canjin yanayi to kuma ga gudan tsoka sai ka fitar da kai ka fitar da hannu ka fitar da kafa ka fitar da kashi me ya mai da ita eh canjin yanayi to amma canjin yanayi kuma yana da ilimi a cikinsa canjin yanayi yana da ilimi a cikin sa in ka tafi akan canjin yanayi canjin yanayi canjin yanayi idza tawhidin innama amruhu idza arada shay'an ay yaqulu lahu kun ga mun da ba kai canjin yanayi canjin yanayi canjin yanayi har sai ka zo gurin da zaka ce shi kansa ma mutum abin da ya samar da shi canjin yanayi to wani aiki ne na Allah shi isa ilimi na science and tech technology dole sai ya tafi da tauhidi in bai tafi da tauhidi ba sai ya ruguza tunani da kwakwalwar dan adam kuma ga shi abin haka ne amma kai canjin yanayi kake gani dole zaka ce canjin yanayi canjin yanayi canjin yanayi wa kullu sami'in لا بد له من صانعه da abin da aka ce kaza ne to ba makawa abin akwai abin da ya samar da shi to abin da ya samar da shi anan ilimin yake haka kai an ce ma bauri na maganin basir kaje ka debo bauri danya tana da bauri sassaƙen marke yana da bauri kanya tana da bauri mangwaro yana da bauri sai me hannu ararrabi yana da bauri sai menene ganji yana irin su dai ga sunan duk suna da bauri kai sai ka zo ka dinga wa mutum saboda suna da bauri kuma sai aka dace shi wanda yake basir din ya samu constipation ba haya da kyar an fahimta ya samu dry intestine bushewar hanji kuma sai aka ɗauko contraction bauri sai aka ƙara da Allah ne aka daɗa yi to a ƙasar Hausa sai aka yadda kawai bauri maganin to ba haka karatun yake ba wallahi in ka ba wani sai ka kashe shi kana nan kana ina cin haladdi na nan ko ka san haram ɗinka kake dubga ba dan kike mutane kake dan Allah ana fahimta to dan haka dalilin da yasa na ɗauko muku wannan kusan shi bacteria din ko kusan cells din eukaryotic and prokaryotic wato malaman kimiyya sun tabbatar da cewa eukaryotic cell sun samu ne daga prokaryotic cell kenan eukaryotic cell and prokaryotic cell shi prokaryotic cell
canjin yanayi ya canja shi ya zama bacteria to sai ya samar da eukaryotic cell abinda ba bacteria ba wannan zatin halitta ne ashe can ya gurbata ne an samu canjin yanayi akwai khaliyatu tanshi'a in aka ce khaliyatu tanshi'a shine zygote cell ثم أنشأناه خلقا آخر أتكين ساقا إذا ما تتسام شكي تند ساتم فرقو ساتي نبيو ساتي نأكو ساتي نهدو ساتي نبيار دي أبن دزي زماروت نجيكين دان أدم أبن دأكي kamar shuka ne tsokan jini shi wannan jini shine filin land kasa wannan land din sai waɗanda Allah ya nufa da shuka sai su zo sai su shuka anan sai a ce shukar kashi duk wani tsiran kashi zai fito sai a ce hanta ga shukar ta kwakwalwa ga shukarta zuciya ga shukarta hanta ga shukarta tumbi ga shukarta haka za su yi ta wannan shuka abinda zai fara bullowa tushiyar kwakwalwa tushiyar hanta tushiyar hannaye tushiyar kafofi tushiyar ka aka tushiyar idanu tushiyar hanci tushiyar haƙora tushi kowace gaba da za ka iya faɗarta to haka ake dasa tushiyarta da jijiya tsoro ne kawai tun daga sati ɗaya har izuwa 37 ko 42 ending kenan kowane lokaci akwai abin da ake dasawa cell garment shi ke dalilin samar da ainihin wancan cell ɗin da na faɗa zygote cell khaliya jirsumiya annarijin khaliyatu jirsumiyatin narijati sunanta ma kenan cell garment shi ke narka ƙwayaye su zama jini sun tashi daga sperm khaliyatu jirsumiyatin narija cell garment yayin da ƙwayaye suka fito suka shiga mahaifa to akwai cell garment da yake manatarin ɗin su shi yake narka su tun daga ɗaya ga wata sai sun taru sun tsir sun kai 15 ga wata daga nan sai ya kama narka su ina ta taitayin su sai ya kama narka su har izuwa 22 ga wata a cikin ƴa mace 24 26 28 dole kawai sai ta yi al'ada in ba ta yi al'ada ba fa sai a fara tunanin ne ciki ya shiga to daga lokacin da kwan halittar namiji ya shigo cikin mahaifa wani sel ɗin daban ina zuwa in ya tsiri wancan sai ya dakata shi sel ɗin da yake narkar da jinin kamar yadda kuka dinga cewa yanayi ina so in ba ku wani haske ne ku gane a yanayin akwai ƴan aikan Allah ma'aikatan da Allah ya nufa su yi aikin dama can an samar da su kamar yadda in fure ya fito me ake kira da fure to ga ta can ta faɗi huda ko daga fure sai me daga fure sai ƴaƴa haka ne to inda za ki dubi ƴaƴan nan ki ga yadda suka fito tun daga ƙanana suke ta girma har su riƙa sai su bura misali a ce mangwaro ana nan har ya nuna to mangwaron ne kawai yanayi ne kawai yake canja shi
ga akwai ma'aikatan da Allah ya aje suke yin wannan aikin wama ya'lamu junud rabbika illa hu to mu tafi